wanda ya rena ango duk wanda ya je bai san amaryan nan ni da ga yaba wanda ya rena amarya zaki ya kai da hukuncin da ya kirgawa ya kirga amma ban kara sawa wanda ya rena amarya wanda ya rena iyayen amarya ina dan fita na farko ilmajin da mafiya saurara ka duk wanda ya rena amarya wanda ya rena amarya ko wanda ya rena iyayensa zagi ya kai ga uku inda mai iya girgawa a jirga sai na farko ilmajin kotun yankin dajin da muka tafiyo da kan koran a kai abubuwan magajin rebe kan abu da mai shebuwan farkonan da han yarkace ka da yarkuran ana kusan duk wanda ya rena iyayensa ni a bani sadakin tsohuwar iyayen amarya ai zango da Allah da inda me dangi ma kai Allah ne dangi baya kula dan karfe dan girman Allah dan yaro dan Allah ni ma aure na samu 1000 ta hana a daura dan Allah ke mutte ni aure na samu wakin 1000 ta hana ba shi ta ba kawai na a gaji wannan alaji da muka ce alaji da muka kai daga kada an ce dan ka kai makoda ni da ga yaba ya kai da yabo kuma yabo yawa yabo na farko ilmajin kotu magajin rebe kam tare da bai zai wannan yawon barkonan da ham yarkata ga sayar sha biyu ma kai wannan auren sanyi barbadan badagan da sun bada bukan balabar to da kuma saban da mariyan da kuma kuma gida ruwa da kuma kai ya isa ka ne o mata kada ku ke ran ya kuma ya kai marani ya fara ruwa cikin ya da wannan da da rila ya kudu da hakkin da ku da hanya ku san ku da bidan mu ya yin kurman da ku ka da mata da kunnuwan gaban zoma nayi wa nayi da nayi ne daga ranar da na yi na ɗaya ko na kwanta da ko kafin na wanke sanan zafin nan ne su ne mutum mai in kana so in daina sai ka bani da gudu ne daga ranar kiri a tsara mu ne ringin na ɗaya ko kuloji na kwanto ta salanda na wanko kafin na wanke sanan zafin nan ne su ne mutum mai tarakta ta yi loji mangan ya yi loji jirgin sama ya yi loji dan wata ya yi loji jirgin kasa ni na je ne ga kamar da gudawa ya sabo ni jirgin kasa ma ya yi awu yawa kuma ya jirgin kasa ma ya yi awu na daure a leda da na je kan tsohuwar uban da ya sai ya rena makuda da na je kan tsohuwar na ga cewa wannan ma wato da na leka abujan babu abin da babu yanzu mangwara 15 dan kosai 15 dan bunkalo dan goma wancan farin nan ne ga babu abin da babu ga ɗan ga ɗan manan ga layi an gwada farin nan ne ga wato ni ne ga wanda wancan farin da buwa sai ga yaro wanda ne yana tallata ba ga gari duk wanda ya rena makola ko a maza ko da mata an kalmi ko jirinsa an fama ko idan ko duba ko sanji ko ine ko da mun bone uban ko da mun bai san ganin ka ni alhaji da ga yaba dan masallaci tsare dan yi dan ya tsaya kai da ruwa sai an tauna a bashi ta kulli kaban barau da zaki zauta da wani mutum ne wanda ba shi ya balle a da dan tafasa da barbadin bayan barikin barima lagadan bargadan ya mutsa da sakakin mota na da bakare da bidi da sai ruwa ɗin yawa da tafe na tile markono na tile da sai ringin lagire da karan kyau da rubuta abun ai yau kuɗi sai na tura a baro makwada dai da ne mun na ai wanga ta kansa makwada ne ga